Yana su 'yan siyasa sun haɗa kansu yayin bukata suna biya wa kansu bukata da kuɗin al'umma shi ne kuɗin gwamnati. Me laifin talakan da aka kira shi aka ce zo kai talla ungo 100,000 ka ki karɓar 100,000 ranar zaɓe an ba wani naira 1,000 da taliya shi kuma ya je ya dangwala kuma da ƙuri'arka da tasa duk iri ɗaya ne. Karɓi 100,000 ka kai abin da ya dace. Ni na ce me laifi idan Kwankwaso ya ɗauko ɗansa ya ba wa deputy governor kai kuma dan ka zo ka karɓi wani abu da bai wuce a ce buga mun fasta ba. Babu wani printing press a Kano da za a kai masa buga fasta Tinubu da za a bashi miliyan 10 ko 20 ya ce ba zan ba. Babu wannan, ban san shi ba. Babu wani gidan rediyo da za a kai lokacin campaign a kai masa tallan Tinubu ya ce ba za mu tallata ba, a biya shi kuɗin sai ce ba zai ba. Babu wannan. To kai ma da ka je baka wuce wannan din ba. Tun da ranar zaɓe ta ce ranar da za ka yi wa kanka hisa. Bayan nan ka yi wani bidiyo da ya ja hankalin mutane a kafafen sada zumunta yadda ake ta maganganu a kan Dauda ga hutu Rarara. Me ya ja hankalinka har ka hito ka yi wannan bayanin? To ba wai na yi ma magana a kan Dauda ka hutu Rarara ba ne. A'a, na yi magana entirely a kan siyasar Arewa. Siyasar Arewa mutum zai ce zai ɗan takararsa amma kan ka kawo naka sai a ce danne. Ka cire maganar Tinubu. Ni ba ruwana da maganar Tinubu. Ina gaya maka ne baya ɗaya daga cikin tsari kai kana da ra'ayi ka ce wani kuma ba shi da ra'ayi. To yadda kai da kana da ra'ayi to ka bar wani yana da ra'ayi. Ba abin da ya kai addinin musulunci. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimin nara. Bayan ya turo annabawa ya rufe da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada alqur'ani kuma alqur'ani ya gaya mana ga hannun dama ga hannun hagu, wanda iso ya imani wanda bai so ba ya juya baya. Amma Allah ya ce ku sani dai na tanadawa azzalimai wuta, wanda suka zalunci kansu shine wanda suka kiyarda da sakon Allah. Wannan fa wanda ya halitta ne yake gaya wa halittarsa haka. Ya kai abin halitta kake so ka ce abin halitta dan uwanka sai yayi abin da kake so. Da haka duniya take da an yi kala daya, ko ina yalo ne ko ina bulu ne ko ina fari ne, ai ba za ta yi kyau ba. Amma Nura, a daidai yanayin da talakan Najeriya rayuwa ta yi mashi tsanani, ku kuna nuna ku wakilan al'umma ne, kuma ku ne murya al'umma ɗin wanda ake tunanin ku ne kusa da gwamnatin wanda za ku iya isar da saƙon mutane, sai aka ga kun ja hannayenku kun yi shiru. Baka tunanin shi ne abin da ya jawo wannan cece kuce ɗin? Ai ni ba na kusa da gwamnati, ni ba ni da mukami. Ni ka ci majalisar tarayya billahi allazi la ilaha illa huwa ka bani ban nasu. Kuma ni din Najeriya duk ɗan siyasar da ya taɓa cewa na je gurinsa ya bani naira ɗaya wallahi ƙarya ya mun. Ai on air nake magana, sai dai mai kasuwanci da kai ni na je gurin ka ma ka bani kuɗi kyauta yau wallahi gobe ba zan koma ba. Ni ba matacciyar zuciya ce da ni ba. Abin da yasa ni nake nuna wa mutane wato al'umma tana cikin wahala. Lokacin Janar Muhammadu Buhari Allah ya ji kansa naɗa kafar wando muka shiga hidimar da gaske iya ƙarfin mu. Buhari ya felin. Amma in ka zargi Buhari ka zargi mutane, domin mulki hatta annabta da babu irinta manzan yana magana ta wahayi, to Allah yana ba wa manzan nan mataimaka. Amma har yanzu ana ganin kamar kana cikin jam'iyyar APC din, tunda har an ganka a taron da Rarara ya yi a ƙungiyar Triple R, kuma an ganka a majalisar tarayya. Me za ka ce dangane da haka? Ni ban je majalisar tarayya ba, bana nan, amma ina goyon baya 100%. Kuma kai ɗan jam'iyyar APC ne? Kuma ni ɗan APC ne. To ai yanzu ba maganar ma jam'iyya ake ba, ai ba wata jam'iyyar ma sai APC. Dalili an ɗauko ADC an mata tsari an rusa, PDP an rusa, wacece NDC an rusa, wacece yanzu jam'iyya za ka yi siyasa. Kisa ba hannuna ko kaɗan akan harkar siyasa da yadda za ka ce ko ya tsayar ko yana taimakawa wani. A'a, ni abin da nake magana su 'yan siyasa sun haɗa kansu yayin bukata suna biya wa kansu bukata da kuɗin al'umma shine kuɗin gwamnati. Me laifin talakan da aka kira shi aka ce zo kai talla ungo 100,000 ka ki karɓar 100,000 ranar zaɓe an ba wani naira 1,000 da taliya shi kuma ya je ya dangwala kuma da ƙuri'arka da tasa duk iri ɗaya ne. Karɓi 100,000 ka kai abin da ya dace. Magana da nake kenan.
karbi 100,000 ko 200,000 ko miliyan 1 ka je kai abin da ya dace. Ai balil insanu ala nafsihi basira, ba yadda za a yi wai wani kawai ya zo ya ce ai mun gawa ne ai kaza ka ce sai ka amfani da karfi ko cin mutunci ko zagi, ba zai aiki ba. Shi sa ana magana ana cewa wai kamar mun yi kaza lokacin da muka yi Buhari 100%, Jonathan muka ki kuɗi aka kawo mana gashi muna ji muna gani, ni dai na ce wallahi ba na so. Haka aka yi tenuwa farko muka ba Buhari uzuri, aka yi tenuwa ta biyu. Kuma in kai magana ba ina goyon bayan tsare-tsaren mulkin Tinubu ba su yi mun ba, akwai abubuwa da yawa da bai mun ba. Kuma kai kana cikin su. To ya za ka yi? Abu da ake a cikin addinin musulunci da bai ma ba, ka fita sai ka yi ridda don wani mazhaba ta raba ku. Mu arewacin Najeriya mun samu kanma cikin wasu abubuwa guda 4. An yaƙe mu regionally, dan kudu baya san dan arewa baya san dan kudu. An yaƙe mu religiously, Kirista da Musulmi ana neman haɗa mu rigima. An yaƙe mu wannan ka duba wato tribe ɗinmu, sai ka ga mutum dan baka kai ba Fulatani bane, Bayarabe yana faɗa da Bahaushe, ko kuma Nyamuri yana faɗa da Bayarabe, ko kuma Nyamuri yana faɗa da Bahaushe. Sannan ka koma zaka ga a mazhaba wani yana Shi'a, wani yana Izala, wani yana ɗariƙa, shi ma faɗa suke. Waɗannan abubuwan guda 4 ta yaya za mu zauna lafiya? To kuma sai muka zo muka ƙara da rashin ganin girman juna. Sai ka fito ka yi bayani ka kausa dangane da yadda yake gudanar da siyasarsa. Ba ka ganin za a ce ba ku damu da yanayin al'umma ba, ko kuna goyon bayan abin da yake cewa kenan? Ni na ce me laifi idan Kwankwaso ya ɗauko ɗansa ya ba wa deputy governor, kai kuma dan ka zo ka karɓi wani abu da bai wuce a ce buga mun fasta ba. Babu wani printing press a Kano da za a kai masa buga fasta Tinubu da za a bashi miliyan 10 ko 20 ya ce ba zan ba. Babu wannan, ba san shi ba. Babu wani gidan rediyo da za a kai lokacin campaign a kai masa tallan Tinubu ya ce ba za mu tallata ba, a biya shi kuɗin sai ce ba zai ba. Babu wannan. To kai ma da ka je baka wuce wannan din ba, tunda ranar zaɓe ta ce ranar da za ka yi wa kanka hisabi. In har baka gano me ya kamata ka zaɓa ba, baka gano me ya kamata ka ɗauka ba, ashe baka san kanka ba. Kuma da kake magana, shi ai Dauda ya taka yake siyasarsa kuma yana yin nasara. Ko a Google kai Google babu Kahutu. Wai san Kahutu kafin Dauda? Kai baka santa ba, ni ban santa ba, amma amfani da damar ya fito da garinsu. Yau garinsu kwalta, yau garinsu antena ta service, ya kai wa garinsu masallaci, ya kai wa garinsu project iri-iri. 'Yan garinsu nawa ne suke aiki a aviation, 'yan garinsu nawa ne suke aiki a works, suke aiki a power. So shi a karan kansa kuma mutum nawa ya tsaya wa cikin lamari ya samun musu dama. Haka yake siyasarsa kuma yana nasara. Amma ba ku taɓa ba shi shawara cewa ya ji ta al'umma ba, ya je ba gwamnati shawara dangane da halin da al'umma suke ciki ba? Kuma abin da ya jawo Rarara duk wannan matsalar raini ne irin na Arewa. Kamar yaya? Yawwa, mu Arewa idan ba ɗan wani gida ba ne kai, idan ba daga wata firka kake ba, idan Allah ya baka dama, to kai ɗin nan sai a dinga raina ka, sai a dinga ganin baka isa ba. Rarara shigo Kano da kwano, yau sai da shugaban ƙasa ya miƙe masa. Wannan ya isa ya nuna maka Allah yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ba ruwansa, sai wanda ka raina sai ya bashi, wanda kake gani da girma sai ya hana shi. Shi sa ni nake faɗa babu mugun ciwo ka dinga wa mutum hasada. Ka gani ba za ka ce wai mun zama in good time da Dauda ba, ko kullum muna tare, ko sai in wata da watanni bai ganni ba. Amma kana ɗaya daga cikin amintattun sa ai. Babu maganar shawara ga mutumin da yake da master plan ɗinsa kuma yake da shugabancinsa. Misali kai dattijo ne a harkar, duk waɗanda ya ɗauko misali ka ɗauke ni, ka ɗau afakan lahu, ka ɗau waye, yanzu bai wuce mutum zai yi abu ba koma bayan yayi ka ga yayi. Kuma abin nan da yake yi shine plan ɗin tafiyar, kuma haka ake tafiya. Me laifinsa? Ni kuma me zan iya yi? Amma ana ganin kuna cikin jam'iyyar APC ɗin ai, kamar ba kwa iya ankarar da masu ruwa da tsaki na cikin jam'iyyar cewa ga halin da jama'a suke ciki. Mafi girman jam'iyya wakilinka. Kisa nake gaya mutane sun bar jaki ne suna dukan taiki. Ina dan majalisar ka na jiha, zaɓarsa kai, ina na tarayya, ina sanatanka, ina gwamnanka, ina wanda kake ganin cewa ya kamata ya maka magana akan matsalar da kake ciki. Matsalar tsaron nan fa barin gaya maka, na faɗa a hirar da ne ko a bidiyon da na saki cewa matsala ce da ta shafi kowa kuma ba za a iya daina ta ba in har ana munafurci a Arewa.
mutum ne ka tsaya cikin lamarinsa shi kuma ya je ya yi maka informa. Kwanan nan na ga ɗa ne ya yi informa ka kama ubansa, aka ba shi ko 100 nawa aka ba shi buhun taki. Kwanan nan na gani. So idan har ɗa zai iya tsayawa a kama ubansa, ko ku a'a ka duba masifa da take arewa, yaro zai je gidan yassa ya yi amfani da wasu mutane a kashe yar da 'ya'yanta gaba ɗaya. Ka san muna cikin masifa. Hate speech ɗin ya yi yawa. Yau kana kallo yadda yaro zai sha ƙwaya, don ni ba zan yarda hankali zai wannan ba. Ije ga ana sallar asuba ya ja kofa ya rufe ya watsa fetur ya kunna ashana, mutane su mutu, dattawa. Ka san arewa muna cikin yanayi. Ba haka ya kamata mu dinga yi ba. Abin da ya kamata mu dinga yi, wato mu dinga maganganu da girmamawa, kuma ya zama na cewa muna da elders. Igbo suna da council of elders. Mu suna ina? Yau kai ka sani, kafi ni sani, ba wani mutum da a arewa ba za a iya kafe hotonsa kowaye shi duk matsayinsa a zage shi ba. To zagi me? Takaitaccen hira kenan da aka yi da jarumi Nura Hussain, wanda ya samu bakuncin zuwa gidan TV DCL Hausa. Kun dai ji abin da ya faɗa, wanda ya kamata a ce sun ja hankalin masu saurare sosai, musamman tarakan arewan Najeriya, wajen sanin tabbatar da me ma wai yake mai ciwo, ba kawai ya ringa yin abubuwa kara zube ba. Domin wani lokacin ku daina jin laifin wai wani dan ya tallata muku wani abin, saboda mai hankalin naka ne, kowa kuma mafitarsa yake duba. Su ma shugabannin abin da ya sa yanzu ake kuka, saboda in suka hau ba wai mafitar al'ummar su suke dubawa ba, suna duba mafitar kansu da kansu ne. Hakan ne yasa ake kuka da su. Amma idan da a ce za su duba mafitar al'umma, to da bai zama lallai a yi kuka da su ba. Abin nufi da jan hankali a nan shine, kai ma ka duba mafitar kanka, ka fara duba wane ne ya kamata ka zaɓa. Idan har yau mutum ya fito ya baka kuɗi naira kaza duk ƙanƙantarsa, to ka sani dole ya baka tikitin da dole sai ya karɓi wani abu daga gare ka kenan. Abin nufi, ka zaɓi wanda ya cancanta, ba wanda zai baka kuɗi domin ka zaɓe shi ba. Wannan shine. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.